an fara addu'a shi da ala ku ɗauka in tayar da shi can cikin wurin can an sa Assalamu alaikum. Da Allah ku dan taimaka mana mu. Allah shi. Yawwa, malam. Buda mu da tijan arziki irin albarka. Na gode da jikan Muhammadu Bashar. Na gode jikan Bashar. Na gode irin gidan Muhammadu Bashar. Dan ba na shi biya ka. Dan tijo ba dan koma da ruwa san ci mu. Sarkin dindiga sarkin musulmi. Ga mallan tsoho na irin gidan mallan Nuhu dan mallan Yahaya. Ga mallan tsoho na irin gidan mallan Nuhu dan mallan Yahaya. Ga sanan ga dattawan wanda al'amari Allah na so ne. Allah na so da tun da kan gama shi shekaru 80. Alhaji Sa'adu ga gaisuwa ta da Hamza. Allah shi ma sarkin dogare amma in ka yan wani abu. Kai wallahi baka ban ba ka yi ne. Allah shi ma sarkin dogare amma in ka yan wani abu. In ko baka yan abu tana nan tsarkake ne. Aji kamar sana gode. Ciyama mai Allah. Ciyama kowa na ka matasa na ka dattawa na ka. Matasa na ka dattawa na ka yanzu buki ya ɗau hana yi. Mun kasuwa mun tamce mun makure da Allah shekaran yanzu aka ta aka yi da makurewa wanda duk yace ba a yi to ya gani sun ce sun rance da Allah uban doma na to wanda duk yace ya rance da Allah uban doma na hatsin da ya noma bana ba sa isan mai kono ko na ba ba sa isan mai kono ba ne zama na yanzu wanda duk yace ko mallan na to mallan Ahmadu Aluna shi Allah ya yarda baba na zo nan na gode idiji kalla ne wala na jama'a ne ce sai ne wannan da ta nuna hana jama'a Jika Umaru, ga ɗan da daga shari'a ya ce ga ni don Allah ya mono wani abu cikin wannan Umaru. Dan Muhammadu ko don Allah ya mono wani abu. Tun da na san ɗan da daga shari'a APC yake wallahi ba wani yake ba. Kuma ga Abubakar na injiniya don Allah Abubakar da ya ga koyon kokai. Tunda wallahi yau muna wallahi muna ta kawo da gaba. Wallahi muna ta kawo da wallahi ba. Sani. Na gode cikin malam Umar yau ga don ta ta ce abin. Kansula mai Allah, kansula mai Allah, kansula mai Allah, Isa Bello, Isa Bello. Yau haka kice tun da na matasa. Kansula mai Allah, Allah shi amince shi da mana ce shi shi ko na mana amince shi ka. Magare Allah shi yadda.
Ibrahim shi da amma wani amin na gode wacce a cikin kare ki kan bayan alhaji Ibrahim mai wannan kare ki kan ne don kai don Allah ka bari don Allah ko ni da kai saboda Allah haka yi kai don Allah ka bari don Allah ko ni da kai saboda Allah haka yi in wannan ruwa ta cika da annuri ga uwayen mu nan kakannin mu nan sun zauna ga uwayen mu nan kaliban mu nan sun zauna fatan mu Allah ka saba wanda al'amari albarka Allah ka sa cikin yawancin rai Allah ka sa wanda al'amari a ohona saboda ka kawo da abu da koyi sallah ya kama da ko Allah Allah ya sa gwamnati ka ta kofar da ohona shi saboda ka bace bai bace ba alheri na ba don mun gani ka kama bace shugaban ne ba alheri na ba wanda mun gani don mun san a cikin yana Allah ka da harka ta yi wani kuma da kai ba ka Muhammad a kai ba mai kira ba da mu wannan kai ba mai kira ba da mu ya ne dan Muhammad sai da Allah ya dauka ka dai ga mun Allah ya shiro yana daga tashi Allah ya tuka harkar Allah ya kare shi daga wallahi yaran can ba su da hankali ko kai dan ware mun share bane share
dan duba sunana sai ka Ubangiji Allah ka ci bar waɗanda bayi da shawarar kansu. Allah ka ci bar su da shawarar ai cire zan yi bashi kamar yadda kuka sani yau da yarda Allah subhanahu wa ta'ala kuma daidai wanga lokaci mai albarka ga mu kan wurin sarkin gobir domin yin addu'o'i na godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Yau a wurin local government wagga gare mu ita ta 15. Wayannan addu'o'i ana yin su domin mu dan tubarraki. Muna fata Allah ya da ya bada nasarar ga Allah ya sa ta zama alheri gare mu da kasar mu da al'ummar mu. Don haka akwai bukatar sadda almajirai ka addu'a a sa natsuwa a saurara don Allah ƴan uwa a yi ladabi da da'a.
subhanahu wa ta'ala za mu rubuta. Kada ku shafa kamar da za ku ji sakataren jam'iyyar APC na karamar hukumar ta Wurno kenan ke gabatar da jawabi ne a wurin walima Alhaji Aminu Marafa mai rediyo Wurno. Shi ne a babban masallacin Juma'a ƙarƙashin jagorancin mai girma sarkin Sudan da limamanmu da mallamanmu da yarda Allah kuma za a yi wata walima can. Don haka ba tare da bata lokaci ba zan miƙa abin magana ga su shugabanni. Akwai malamai guda uku inda za su yi mana addu'a ƙarƙashin jagorancin ubanmu uban tahiyyarmu malaminmu malam Isa yan kita. Akwai shi kai ne babban limamin mu na masallacin Juma'a na sarkin musulmi Muhammadu Bello. Akwai malam Jeli kan wurin sarkin Gobe. Don haka don Allah jama'a a saurara. Kamar yadda ku gani dai ana gabatar da walima murnar zaɓe na Ahmad Aliyu Sokoto inda limamin masallaci na Muhammadu Bello da ke Wurno zai gabatar da addu'a. Assalamu alaikum ya jama'atul muslim. Kayan mu har addu'a za mu karanta wasu surori daga cikin Qur'ani don neman tubaraki da kuma neman albarka albarkacin su kuma mutu su ji da surori. Sallu ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Sallu ala nabi karim. Kamar da dai kada ku shafa muna nan kan wurin sarkin gobe inda aka gabatar da walima. Za ja a kafa uku da bismillah. Za ja Rasulullah. Za ja Rasulullah. Za ja Rasulullah. A karanta ifilasi kafa uku. بسم الله الرحمن الرحيم أحد الله الصمد لم يلد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يكن له كفوا أحد فلك إذا الناس كفى دي بسم الله الرحمن الرحيم فلك ما خلق الناس atul kursi kafa daya atul kursi Allahu la ilaha illa huwa ta'ala man lahu ma fis samawati wa fil ard man dhalla ladhi shawanda alladhi ma bayna aydihi wa ma khalfa wa la yahudu bi shay'in la bi izni wa sha'a kursi wa la yahudu tazma al-azim amana rasulu kafa daya bismillahir rahmanir rahim rasulu ma'adallah min rabbi wa kunna na'manu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulillahi tabaraka wa ta'ala ahadin min rusuli qalu subhana wa ta'ala غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملنا ربنا ولا تحمل علينا يا أرحم الراحمين يا رب العالمين يا أرحم الراحمين يا رب العالمين يا أرحم الراحمين يا رب العالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا مجيب الدعوات الدعوات يا أكرم الأكرمين ينقل لا حول ولا قوة Allah don hafina arshi Allah don sabatikar wala Allah don mata husna don mala'ikan gwadon Allah mun to sai don surori naka wadan bayi naka Allah da gaba kasa gaba mu kasa ga Allah ga mu jagora Allah ka kare su ga mu jagora Allah ka kabar su dabar su kawai da mun to musun jagorajin Qur'ani Allah ka mu jagora al'amuran su kare su ga mu jagora al'amuran su mu gwadon ka da mu musu Allah don ya ga Allah ka wasu mu da don su adalci albarkacin gwadon da Allah ka mu jagora ka wasu nisan kwana albarkacin Qur'ani Allah don mu mutum shi dan aljiguwa ne mu kauce ka mu tsaga mulkin su Allah kare su kuma jagora tun su kare albarkacin Qur'ani Allah kuma jagora amma su don addu'a da amma to sai arziki annabi don su da hafiyan su ga Allah ka so jagora Allah da kan rabbana zalamna Allah ka jagora ga al'amuran su ka tsaye ga Allah mun ko kala mun ga jagora ga Allah ka sace kuma da an kai Allah kare su kare ka Allah ka musu ta Allah ka mana da musu da musu Allah da Allah matsaloli da musulmi ka Allah ka san halin da kasu Allah ka yi mana matsaloli Allah ka yi mana Allah ka yi mana albarkacin Qur'ani ka ɗauki Allah ya koro ko abin da ya Allah ta uwa ka ba mu albarka junan mu Allah ka da daru sallallahu alaihi wasallam Qur'ani Allah duk mai albarka wurin ka ba mu albarka ta lokacin Qur'ani Allah ya tunta Allah mujaddadi shi ba zai da mai da Allah ka karan karamar lahira duka da lokacin sa da min hazar da musulmi mun da sakin gira mu albarka sai bai karma kada in cika mu ta zuwa ga sallallahu alaihi wasallam ya rabbana zalamna anfusana fa lam taghfir Allahumma atina kullu ma hisna azab ya rabbana taqabbal minna sallallahu alaihi wa sallam ala sayyidina Muhammad ya rabbal alamin Kai tsaye dai
kuna ji kamar za ku ji limamin masallaci Muhammadu Bello Alhaji Abdullahi Mai Gwandono ya gabatar da ta musamman a wurin walima, inda kuma yanzu kai sai za ku ji za Malam Jali daga gabatar da tashi. يا أرحم الراحمين يا رب العالمين يا أرحم الراحمين يا رب العالمين يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكون خاسرين الله دعونا لك ذاتك لو كشفك الله دا أجيب دا إلا دا أنبياء دا أولياء الله دا هيفير أشهد سما يكون دا كسما يكون دا دري بكوي الله دا يدي بكوي دا أوي بكوي شكاش الله قبولك دا بكوي أرسامة أدورك الله بني كاشي دا أنكي الله كارا بين سرا ba Allah ga daga ba ka saka Allah ka wasu yakun adalci nan Qur'ani Allah duk wanda ya shiga harkar ga Allah ka sai maka mai Allah duk abin da shaidi ka saka Allah ka tsare su ka tsare mu Allah da su cinin Qur'ani dan shabaki dan tabi'ina dan anbiya da auda abin da ka roka da hakuri shi Allah ka bashe shi gobe Allah bane ka ba an gadan ka saka Allah ka taimake su wannan ka harcewacin ga Allah ka saka musu alkhairi duk wanda ya shiga harkar ka taimaka Allah ka saka alkhairi wannan ne shaidi ka tsare ka musu alkhairi da manza uwa mun da kakannin mu da abbar da Allah mun kan kaji ka musu rango ya kai musu Allah iyali da kan babu nan Allah ka shirya musu Allah ka kashe da kai kasa Allah ka doke shi Allah Allah da bakacin gwamnati ka kama ba kaji Allah ko da ban kashe ga Allah Allah ka wace masu kashe na Qur'ani Allah ka sa ai nasara ga arabi ga jan Qur'ani dan anbiya da aula dan tabi'ina Allah da Qur'ani da irada da masu katon alqur'ani ya raza da katon Allah ne suka Allah ka taimaka musu da ballaman su da uwayensu Allah masu katon ilimi ka taimaka musu ka sa shi tsarin tsiri Allah Allah duk abin da mu gane ko mu aiki jan Qur'ani kuma da abin da ka tantawo Allah ka ba mu rana Allah ka shiga mu da kasaka Allah ka dauke mu la'in hori da kwari da cikin nufin Allah ka dauke mu da shi Allah duk abin da tuma alheri ka san ka ba mu shi بجاه اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون إلى أولنا آشنا آية منك وارزقنا أنت خير الرازقين اللهم صل على محمد. kuna jin addu'o'i da ke gudana a babban ya arhamar rahim mallan za ku ji jawabi daga bakin mallan Jilani dake aikatu salluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima shahida Allah annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi قائما بالقسط لا اله الا هو العزيز الحكيم يا ربي Allah muna roƙonka Allah ka da abin roƙo kana son mai roƙonka Allah ka karɓa muna Allah ka ba mu lahiya ka ba mu zama lahiya ka ba mu gamawa lahiya Allah ka ba mu lahiya jiki ka ba mu lahiya gari Allah ka ba mu hunul hatimati ka ba mu sa'adatu daraini Allah da ahama annabin kan Muhammad sallallahu alaihi wasallama shugabannin da ka zaɓa muna Allah kar ka fasu da dubara kansu Allah ka sa su ga dubara daga unwanin musulunci don wani jama'a musulmi duk abin da ka zama matsala da su da mu Allah ka tsare mu ka tsare su da albarkacin asharatul mubashshirati Abubakar wa Umar wa Usman wa Ali wa Sa'ad wa Sayyid wa Zubair wa Talatu Abdurrahman bin Auf wa Abu Ubayd ibn Jarrah radiyallahu anhum ajma'ina Allah mu yi tawassuli da su abin ga da mun ka roƙa don za mu shi roƙo don mun kamance mu Allah ka mana ijaba gare shi jama'a musulmi wanda ba su da lafiya gida asibiti Allah ka sauƙa musu ka ba su lahiya masu lahiya Allah ya ƙara musu lahiya jama'an musulmi an samu Allah ya ƙara musu samu su ya tsare musu shi shadirta su da aiki da shi wanda ba su da lahiya Allah ka sauƙa musu ka ba su lahiya ya kama annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ma'aikatan gada sun ka tayi da waɗanda za su tayiya Allah shi kai su lahiya shi mai kasamu da su lahiya addu'a wadda sun kawa kansu da wadda sun kawa jama'an musulmi Allah ka karɓa muna muku Allah ka hore muna abin da mun ka mun ka doge wannan farali a don kana karimin sarki da albarkacin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama Allah don zatin ka mai tsarki Allah ka ba mu aljanna ka tabir dauti Allah ka ba mu aljanna ka tabir dauti Allah ka tsare mu daga azabar wutar Allah ka tseratar da mu siradin ga jaji wa mawla kausara ka gwada mana wasu ka annabin kan Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ka samu cikin jama'an nan da ga jito qabla da tabi bi jahi inna ma amruhu idza arada shay'an yaqulu lahu kun fayakun wa subhanallazi bi yadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un rabbana atina bid dunya hasana wa bil akhirati hasana wa qina azaban nar bi jahi ummul kitab alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغلوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على محمد ya ce a shaida ma jama'a shina godiya ce a magarya da shi da sakatare da alhaji a sautan gallani suna godiya kowa ya sa wurin ashe aka yi dan wurin sai ka kausa ga can shi ne to kamar da kuka gani dai a kan makallah Allah ya saka da alheri Allah ya dauke hadora Allah ya dauke hadora Allah ya dauke hadora muna godiya kwarai muna dauka a dan minti biyu yawo a dai hakuri minti biyu a dai hakuri minti biyu ba da sallama su a dai hakuri minti biyu ba Alhamdulillah, ya ma gwale.